kai abba abba ga jora shegya baki ta yaki hin ba baki ta kasa zama aktowa jo su kalle kawai abba yana shan wahala ne a ce muku zama akto da sauki suke samu ne mera aure a da mera ne kai mamma me ku ya aure ku zo lala ku zo mu za mu dauki wani abu da wuri dole ku fadi dole ya wuce son mito dole ku fadi mana me ne kana kallo na kaga ne kaga abu da ke raka kaga abu da ke mana ni na gaji ka gaji da me yo ka dora wuri Allah ka dora wuri mene kuma babban akto ana kallon ka